wane mutane wane aikin mutane alwa
ta alamu ne kan dauka jaki ba zai iya kun alwa amin na hana kawule na umar mai shade na alhaji musa na alhaji kabiru na hanga abdullahi kaina hanga abdullahi hanga abdullahi shi ma falanan sallah da gawarin mota ne yawa uji mai waka tunan da watta biyu to ko uku ko daya an zagaye ba ne mu haunu shasha gadin nagode hanza abdullahi na sarkin hade da abubakar maja buhari a lafiya na kuma shi isbeto jana na nigeria Mama, Jaji, Kula Rabba, Kula Ndaga.